Mimi, na tausaya miki halin da Usman ya saki a ciki, amma ina so ki bani dama. Ni mai share miki hawaye ne in Allah yadda. Haka ne, ban ki ta taka ba, amma aure ni da Usman ba zai yiwu ba. Ni da Mabaruka kuma sai na rama abin da ta yi min. In ya so sai in dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Kun ji dalilin da ya sa a lokacin na ce na fasa aurensa, na fasa aurena. Yayyai in gaya mai dalilin, na ki gaya mai. Iyayena ne kadai suka san dalilin. Shi yasa na dau fansa, na dau alkawari kai. Nake jiran irin wannan rana ta zo, ni ma na dau fansa akan. Kuma kudin sadakinki da kike ikirarin an sace, ai ni na sace. Na liƙa ma maroka kuma suka kwashe. Babbar kawa Amarya tana so ta yi magana a wannan guri, bari mu ji daga bakinta in ta shirya. Da Allah ku tafa mata. Jama'a assalamu alaikum. Ina wa kowa barka da zuwa wajen wannan bikin. Ni dai da farko sunana Mimi, aminiyan Mabaruka babbar kawarta a wannan waje. Na zo ne domin in taya ta farin ciki. Kuma ina son zan mata liƙi a bani fili ni kadai a wajen nan. Kuma bana son kowa ya kwashe liƙin nan. MC ka kwashe liƙin nan. To na gode, da Allah ku dan tafa min amin babbar kyauta. Ya zan yi daga Allah ne, lokaci yayi. Da Allah ba su kiran gwada an kun shirya ga amarya ga kuma babbar kawa amarya. Bari mu ga me ta tana da mu ta kida. Aha. Kai don Allah ba na san surutu da Allah. Kai sauri ka je maraya. Ka je ka kira mu malam mai ruqiya. Mayaya. Sirrika ta ce aljanu suka bige ta. Mayaya. I sauri dan Allah ka je ka kira shi. I sauri. Allah ko da kurciya ko soja, amma ko tan tabaro arzo zai, don yaro bai ya ba koya ba, amma ko ya ana koya ma. Ba cewa ne ka kira malam mai ruqiya ba? Shi ne ka kira mai garaya? Ke kika ce min je in kira mi garaya. Mai ruqiya na ce maka mahaukacin banza mahaukacin wofi. Wai na ka ta kaina. girgide.
amma ka mana kai rashin mutunci wallahi gaskiya ka wani wanda aka ce maka akan wannan zan je na aiki za a kore ni ina barbushe ina tson barbara ba na ji sosai na ji ka ce hajiya binta kofar tsoro gwamna ya biya mata kujerar maka ta ki tafiya amma ko tan tabaro don yaro bayya ba koya ba daina akan menene kana kiɗan garaya ƴaƴanmu suna ta zubewa suna hawa aljanu za ka fita daga cikin gidan nan ko kuwa ai haka kaidan haƙi yake za ka fita ko kuwa sai mun buge ka dama fa ni ban yarda da wannan Mother's Day din ba tunda an riga da an daura aure kowa ya tafi ban min gidana wannan ai shashancin banza ne kowa ya ɗauki matarsa ya tafi ɓangaren sa kar wanda ya ƙara fitowa ko ba ku ji bane kun ji abin da Alhaji ya ce kowa ya tafi gidansu mu dai za mu tsaya mu ci gaba da taya amarya da angono na farin ciki wallahi duk abin da Mimi ta faɗa kariya take shari ta ban kinga akwai alamun gaskiya a wannan maganar kuma gaskiya ni ba zan iya zama da matar da akwai alamun tambaya akan ta ba dan Allah dan Annabi kai haƙuri idan kaman haka kaman tonan asiri ne a gare ni to sai me ina ruwa na asirin ke toni mana how is that my problem kar ka saki mabaruka tun fil azal zaɓi na ce ba zaɓin ka ba idan kuma har ka saki mabaruka za ka tadda ɓacin rai mai tsanani alhamdulillah Allah abun godiya ni ko ina son cin kazar siyan baki dan an ce daɗinta daban yake gaskiya ne amma matsalar yanzu kin ga dare yayi kuma kin ga baba ya ce kowa ya shiga bangaren sa kada kowa ya fita kazar siyan baki tana da matukar tarihi al'adar Bahaushe in har baka siya mu ba to zan yi fushi da kai ki haƙuri insha Allah gobe zan siya miki me zan yi ita gobe idan har ta kai gobe ta tashi da kazar siyan baki in har matukar kana kaunata ka je kawai ka nemo min ita mace kenan na tabbata idan har ban so kazan nan ba za a samu matsala a daren yau sai na dawo a dawo lafiya mu shiga daga ciki mana ba sai mu sasanta magana ba a'a ya kake so na ji daɗin zaman gidan aure ya kake so na ji daɗin da yake cikin aure ƙawayena suna ma mijina kallon fanko empty wallahi ka cuce ni ka ɓoye wa halayyanka don Allah malam ka taimaka min ka maida ni gida to bari in gaya miki kina ji ya guri an riga an ɗaura auren nan babu yadda zai babu shakka halayya na baya ba na ji lokacin na sa tinted glass ba na ganin komai kawai duk abin da na ga dama aikata nake amma yanzu na riga na yi aure an ɗaura auren nan na miki alkawari daga rana irin ta yau irin halayya ta baya na riga na bar su na kyale su kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na takura in yi aure
saboda ina tsoron haɗuwata da ubangiji. Allah ki taimaka. Shikenan, ya isa. Na gode. Ai shikenan. Na karɓa uzurinka. Amma dan Allah ina roƙonka. Dan Allah ka kare mutuncina a matsayina na matarka. Dan Allah. Insha Allah zan mutunta wannan alkawarin kuma zan kare. Yauwa idan mu shiga. Zan zauna a nan. Haba da Allah, ke biji ka ce bakin haƙura. Haba, ki taimaka da Allah. Yauwa, haba, mu je da Allah. Kin san wahalar da na sha wajen bikin nan kuwa? Lafiya kalau muke. Lafiya alhamdulillahi. Ka isa lafiya? Alhamdulillahi. A lafiya lau muke mu ma nan. Alhamdulillahi. Sultan ya gaya min cewa ka aiko masa da kuɗi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki. Kuma Allah ya dawo mana da kai lafiya. Mun gode madalla. To sai an jima. Alhaji kenan, Allah ya bar kauna. Allahu akbar masoyina. Rabu da su. Alhaji ba karamin masifa ya hada ba. Karamin masifa ce wannan. Ruwa da iska da guguwa. Dama baba ne ya bada mota ya ce a kawo miki saboda karki da mijinki. Babana? Sai an jima. Da Allah ka ce na gode ko? Zan ma kira su a waya. Ok, zan gaya mishi. Kai? Motar ko mai kyau. taya ni murna. Kai? Wallahi. Sultan ne siya min mota. Wai wedding gift ɗin mu kenan. Sultan? Dala ku taya ni murna wallahi. Sultan ne siya min mota. Sultan ya siya miki mota? Ƙwarai kuwa. Allah sanya alkhairi. Karki damu, wataƙila wani abu za ta yi a ciki. Ba abin damuwa. Me wannan abin damuwa? Naga kowa da mijin shi ko? Motan ta yi kyau wallahi. Wayo Allah daɗi. Na gode Zara. Na gode. Amma Sultan ya yi ƙoƙari. Kin san matsalan Sultan yana sona ne sosai wallahi. Wallahi. Kowa ma mijinsa na san. Aikin ji me na faɗa. Zara baki idar da karatun bane, ina so mu dan yi wata 'yar magana ne ba. Kin idar ko? To kina ji daman wani ban gane ba. Wannan sallar kina yi ne saboda Allah ko kina da wata manufa ne?
Ni wani abin fa ban gane ba, na kamar akwai wani surkulli. Kuma ko za ka yi surkulli ai ba za ka yi da addini ba. Kina yi ne saboda Allah in sani, in kuma kina da wata manufa shi ma in sani. Au. Kai dai ka gama. Ni saboda Allah nake sallana, ba dan kai nake yi ba. To daman ni dai ina so daman da in gaya miki. Kaga dakata min, yi min haƙuri. Ai kana gani a cikin gidan nan kana sane da abin da ake yi komai, koma menene. Ai kana gani Sultan ya siya ma Baruka mota a cikin gidan nan. Kana gani samun ku iri ɗaya har ma ka fi shi samu amma baka iya siya wa mutum ba. Umma wato akwai abin da yake faruwa ne. Wato Sultan ne ya siya wa Baruka mota. Wanda hakan ya daga hankalin Hidaya sosai, wanda daren jiya ta yi min abubuwa da dama waɗanda ba su kamata ba. Ta yi min nuni da cewa ina da shi ne na ƙi na yi mata. Wai take cewa wai shi sa yi mata dariya, wai ita Baruka ma sai ta raina ta. Shi ne ce yana da kyau zo in faɗa miki abin da ake ci. To abin da yake faruwa kenan ko? Tun yanzu sun fara maganar nuna bambanci kenan. Ba komai, ni na san matakin da zan ɗauka. Tafi kawai abinka, na ji, banni da su. Dama wajenki zan je. To gani, me ya faru? Labari ne da ɗumi-ɗuminsa. Khalifa ne ya zo ya same ni da labari wai Sultan ya siya wa matar shi motar hawa. Ita kuma tana nan tana ta sababi akan haka. Na ce anya ko ba Alhaji bane ya bada kuɗin nan? Kebiri ya kama da mutum. Baki ji ba shekaran jiya Hajiya Bara? Tana Alhaji godiya? Dama Sudes ya zo min da wannan bayani. Kuma saboda haka ba zai taɓa yiwuwa ba wannan abin. Ba dai a cikin gidan nan ba. Wallahi tabdijan alo tsiya alo danja za su san sun kwakulo tsuliyar toto. Dole za a yi wallahi ba wanda zai yadda da wannan renin hankali. Ba dai a cikin gidan nan ba. Ɗan renin hankali. To ba komai. Dama ya yi min waya ya ce ya dawo. Zai zo nan gurina. To bari zai zo in ya shigo zan tambaye shi in ji dalilin me yasa ya haka. Me hujjarsa ta yin wannan? Zan samu labari, ku zauna a gaban ku za a yi wannan maganar. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. An dawo lafiya? Na wuni. To sannu da zuwa, zauna. Alhaji sannu da zuwa. Yawa sannun ku dai. An dawo lafiya. Lafiya lau. In same ku lafiya? Lafiya lau. An dawo lafiya? Lafiya lau. Alhamdulillah. To dama ina so in ganka. Wani abu ne faru? Kwarai da gaske akwai abin da ya faru. Menene dalilin da yasa zaka ɗauki kuɗi ka ba wa Sultan har ya ɗauka ya sayo matarsa mota? To su kuma sauran ba 'ya'ya ba ne? Kake nuna bambanci irin wannan? Kai kaga abin da kai ka kyauta? Saboda Allah? Ƙarya yake, ni ban bashi kuɗi ba. Haba Alhaji. A gaba na fa Hajiya Bara fa take maka godiya, fa take waya ko ke kin manta ne? Na sani mana, a gaban mu ne ai. To shikenan, ina zuwa. Sultan, kana ina? To maza yanzu ka same ni a falon Hajiya. Falon Hajiya kaka. Yanzu. Kai Sultan, wannan kuɗi ne kace na baka har ka sai wa matarka mota. Gaskiya baba ni ban bata kuɗi ta sayo mota ba. Kin ji abin da ya ce? Mabaruka, to ke waye sai miki mota waye ya baki ita? Ni fa ban ce shi ya siya min mota ba. Alhamdulillah. Ku me ta ce muku? Wallahi Hajiya, cewa ta yi wai Sultan ya siya mata mota.
har ma kika ce sultan ya baki a matsayin wedding gift? Inna lillahi wa inna ilaihi. Ni in ce muku mahaifina ya saya min mota, ku zo ku ce sultan ne ya saya min mota? Me na muku za ku min shari? Dan Allah me na muku za ku min shari? Ai shiru, ja bakinki, ai shiru, ja bakinki ina nan. Alhaji, kai ne babba a cikin gidan nan, ya kamata ka ɗauki kwakwaran mataki akan jama'ar cikin gidan nan. Da kasuwar sirkattawa har an fara kulla mata sharri? To wallahi ba zai yi ba, na ishe ku duka baki ɗayan ku. Idan aka yi wai me zaki iya yi ne? Ai ba ƙarya aka yi mata ba. Ke kika buɗe baki kika ce ya siya miki mota. Wallahi ni ban gaya musu haka ba, ce musu ne ba ba rana ne. ne. Kin faɗa duk wanda zai yi abin da zai yi an gani. Ki isa a miki bakin ciki ne? Wallahi baki isa ba. Dan baki da komai da zan miki. To ga surkar taki na alsa ta yi ƙarya. Waye mata bakin ciki? Kai, wai mun shiru ya isa. Na gano duk yadda abin yake ciki. Na gano duk abin da ake ciki. Ku tashi ku tafi. Bakin ciki, yan bakin ciki. Ku tashi ku fita. Abin da yasa na tara ku a nan shine my business is facing a serious setback, kuma commitment dina ya yi yawa ga kuma girma, kuma na fahimci su dai hankalinsa ya fi karkata a business dina. Saboda haka ina neman amincewarku zan sauka daga matsayina na daraktan kamfanina na ɗora su dais. To, baba ina ganin babu wata matsala saboda Sudes dai ai babare bane, kuma ina ganin ba komai wallahi yayi daidai. Baba, based on the fact that muna da less time, idan aka ɗora shi a kai ba komai bane tunda hankalinsa ya karkata a kai. Ni yanzu idan aka duba a medical profession ban da time ɗin kaina. I rarely have time for myself, let alone in zo na wani business. Ba damuwa. Allah ya bamu sa'a. Amin. To, Allah ya taya riko. Amin ya rabi. Kuma ina sanar da ku cewa zan yi tafiya ta kimanin wata 3. Amin. Manager. Yes sir. Kamar yadda ka sani, baba ya retire, ko in ce ya resign daga wannan kujera, yanzu ni ne a kanta. Haka ne. Saboda haka dukkanin wasu takardu da suke wajen kan ina so in san abubuwan da yake akwai a ƙasa. Okay sir. Sai kuma maganan finances, komai da komai shi ma a kawo shi daga yau zuwa gobe. Yawwa, wannan kuma sabuwar ma'aikaciyarmu ne za ta kula mana da public relations department. Okay sir. Saboda haka sai ka sa ta hanya ka gaya mata abubuwan da ya kamata ta yi. You're welcome. To shi kenan ku je. Okay sir. Ina da mijina tun auren lalle da aka yi mana da shi, muke tare da shi. Mahaifina shi ya bashi kuɗi, baya da kokobo, na aure shi talakan shi fitik, amma an waye gari ya min kishiyoyi. Yanzu dukkanmu muna da 'ya'yani da kishiyoyi. A kwana a tashi kamfanin da mijina yake da shi, shekaru sun zo sai ya yi ritaya. Da ya ritaya, amma dan ya ɗauki ɗana ya ɗora a wannan kujerar da ke wannan kamfani na shugabancin kamfani, a'a sai ya ɗauki ɗan kishiya ta ya ɗora a kai. Bayan kuma ni ce silar arzikin mijina. To saboda haka shi yasa ni ban yadda ba. Yanzu na kawo kuka na wajen ka share mini. To, ya kyauta. Ya kyauta kuma? Ya kyauta. To ba gashi ya jawo kansa ba yanzu? Yawwa. Ya sunan yaron? Sunansa Sudes. Me kike so a yi wa yaron? Saboda haka nake so a mishi kuciya ya bar kasar a neme shi a rasa. Kana ina lokacin da ya fita tafi? Lahi mun ga san da ya fita ba. Wallahi ban ma ji ko fitarsa ba. A gida ma ya bar wayoyinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji. Allah ya sa lafiya. Kai. Ubangiji ya bayyana mana shi. Na
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Binta, ki daina kuka. Wannan abin da ya faru dukkaninmu ya shafa. Yanzu a ce mutum ya ɓata, ba za a ji ɗuriyarsa ba ko sama ko ƙasa Hajiya, ba dole hankali na ya tashi ba. Yi mishi aka yi. Kin ga kuwa babu inda za a yi a same shi. Yi masa? Ƙwarai kuwa. Waye? Akwai wani malami, wani bakon malami wanda ya riga ya san duk abin da ya faru a kan lamarin. Don haka, an mun kwatancen inda malamin yake. Idan kin amince, mu saka lokaci mai sauri mu je mu same shi. Amma fa a sirri. Hajiya na amince ko gobe da safe ma sai mu je. Allah ya ba mu sa'a. Garam, a kulga hamaya. Kin ji abin da aka ce? Abin da aka ce min. Abokiyar zamanki wacce kuka fi shakuwa. Ita ta sabauta ɗanki ta yi masa kurciya. Za ki yafe mata ko kuma kina buƙatar ramako? Haba malam mai tsitaka, wani irin yafiya zan yi? Yadda ta cilla min ɗa so nake nima a haukata mata ɗanta. An gama wannan. Sadaka ne galaba in samu gaba ne manufa ina sadaka ne galaba in san nasara ne so na karshe so a tare so na karshe so a tare ta kurame soyayya ba kiftawa daga nan zuwa gobe manufa ina sakata ne galaba in samu fita ne manufa ina sakata ne galaba in samu fita ne gayya aini ce farko gayya a cikin mata ne gayya a cikin mata ne gayya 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 aini ce farko gayya a cikin mata ne gayya a cikin mata ne gayya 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 jirgin fasinja sama ya mamaye su cikin mamaye na rasa ya zanayi ihu na yi sauki jasba na ga yanzu shi mahauka yake tubura. Kwarai, don a hanya aka kamo shi. Yanzu haka yana kulle a gida. To yanzu abinda nake so na gaba shine tunda na gama da 'ya'yansu yanzu sai na waiwaya kansu kuma. Ok, to nan da kwana 4 insha Allah zan shirya zan zo wajenka. To na gode, yau ba Allah ya kai mu. A gaida iyalin. Wallahi mun cuci kanmu kuma mun jahilci wannan lamarin. Ta ina ai ba mu makara ba. Domin wallahi kin ga Allah kenan sai mun saka ɗanta a cikin masifa da bala'i sai mun rama. Amma fa mu tabbatar mun kare kanmu. Kai, haba da Allah, kwantar da hankalinki. Ai ba a fi mu tsumma ba sosai. A ce za a
wannan wani irin abu ne haka? Wannan abin san ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zan taɓa yadda da irin wannan ba. A ce yara duk sun lalace, kowa sai ciwo yake, kowa ba yadda yake. Hajiya Bara, wallahi ku san abin da kuke ciki, ku zauna ku binciki kanku, ku san halin da kuke ciki. 'ya'yanku suka zama haka. Ba zai taɓa yiwuwa in yadda da wannan lamarin ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi kuma wannan yaro da ya kama hanya ya tafi yawon nema, gidansa ya kama da wuta, yana can yana yawon neman kuɗi, abubuwa duk sun taru sun jagwale. Zai dawo gobe, zan sa shi ya dawo goben nan, ya zo ya san abin da za a yi a cikin gidan nan. Ba zai yiwu ba, ku je ku binciki kanku maza, tun dare bai yi ba. wallahi za an gaya miki gaskiya, kin san bai yiwuwa a ce kin ɗauko ƙahahuwanki daga gidan mijinki bayan kin san lalura ta same shi sannan ki ce ba za ki zanna da shi ba. Haba umma, har fa yawo yake zubarwa. Wallahi na gaji da bota. Ni gaskiya ba zan koma ba. Idan ki samu lafiya na je ma zauna. Ya kike son duniya ta kalle mu? Kuma ya kike son a ce mamu yanzu ne lokacin da yake bukata ki da kowane lokaci. Yanzu ne zaki je ki taimake shi. Da na kowa ne, na sha gaya muku wannan, amma kun ki yadda. Labari ya zo min dukkan abin da kuka yi wa yaran nan, halin da suke ciki ku kuka sa su saboda rashin tsoron Allah. To bara na faɗa muku, kun cutar da 'ya'yanku dukkanku, kuma 'ya'ya da kuke ikirarin naku ne, abin ba haka yake ba. Bara yau zan warware muku zare da abawa. Likita, na da ɗa, amma kuma ba jini na bane. Na ɗauko shi ne daga gidan marayu sakamakon na cire raina daga haihuwa. Sai ga shi yanzu Allah ya albarkaci ni, mata na guda uku suna da ciki. Shekaran jiya na yi mafarki na hayayyafa, abinda na haifa kuma ya sa ni a matsala. Saboda haka likita, ina so mu yi wani deal da kai. Waɗannan matayen na guda uku da suka samu ciki, watannin haihuwar tasu babu tazara. Da zarar lokacin haihuwar tasu ya yi kusa, zan kawo su ka yi inducing ɗinsu don su haihu lokaci guda. Idan suka haihu kafin su dawo hayyacinsu, na so a yi musu musayan 'ya'yan nasu. Ba na son kowace daga cikinsu ta reni abin da ta haifa. But amma Alhaji, wannan is against the ethics of our profession. Ya saba da ka'idar aikinmu. Amma tunda 'ya'yanka ne, kuma matanka ne, kuma hakan kake da bukata, ba wata matsala. Sultan, Hajiya Bara ba ke kika haife shi ba. Ainihin ɗanki shine Sudais. Ke kuma Hajiya Hadiza, ke ce mahaifiyar, ke ce ainihin mahaifiyar Sultan. Ke kuma Hajiya Binta, ke ce ainihin mahaifiyar Khalifa. Kowace daga cikinku ɗan cikinta ta yi wa asiri. Don haka ni ba zan ba ku shawara ba. Idan kun ga dama, kowace ta je ta warware ainihin sihirin da ta yi.
dole ba shawara nake baku ba, idan kun ga dama kuma ku bar su a halin da suke ciki. A fasa! A fasa! Khalifa! Khalifa! Sudesh! Sultan! Na'am. Ka dawo? Na dawo. Alhamdulillah. Halifa. Sudais. Sultan. Dama na gaya muku, we are one family, one big family. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sultan me yasa me ka? Wannan ya zama izina a gare mu, domin ɗa na kowa ne. Kada ka yi masa mugunta, kada kuma ka neme shi da wani sharri, domin zai iya kasancewa jininka ne. Amma ni ma na tafka babban kuskure. Da na ɗauki shawarar da malam ya bani na cewa in dangana dukkan al'amurana ga Allah, na ringa yin addu'a ga mafi alkhairi, da hakan ba ta kasance ba. To, a yanzu tun da Allah ya sa kowaccenku daga ciki an bayyana mata ainihin ɗanta, to sai ta ƙoƙari ta jawo shi a jikinta. Alhaji, ni dai Allah ya gani na shaƙu da Sultan. Zan iya rabuwa da shi dan Allah, yar uwa, dan Allah ki taimaka ka ki karɓe shi, ki bar min Sultan a hannuna dan Allah, dan Allah. Kwantar da hankalinki dan Allah, magana ta wuce, dan Allah ki bar min Sultan, mun shaƙu wallahi. To kwantar da hankalinki, in dai Sultan ne je kiki ta riƙewa. Allah ya ba ku lafiya. Ni babban damuwar ta waje ne, Khalifa nake ji. Sai za ki bar mai shi. Ni wallahi tallahi raba ni da Sudes. Wallahi kamar an raba ni da to shi kenan kowa ya je ta shaku da shi. Shi kenan kowace ta je ta rike. Mu za mu ci gaba da rike su. To shi kenan na amince. Ai ba dai muka yi, amma wanda muka shaku ai mun shaku. Ai shakuwa ta wuce wasa. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu, ya ba mu zaman lafiya, ya yafe mana kurakuran da muka yi a baya. Ki yafe min kinji? Kuma don haka da Allah a yafe ki. Ku yafe mu ajiya, ku yafe mu. Allah ka yafe mu. Alhamdulillah. Insha Allah. Ubangiji Allah, duk inda mata suke kishiyoyi, Allah ka sa wanda ya zama musu aya su karanta. Na yi da na sani, na yi da na sani. Mun yi dai kawai za ki ce. Don haka kullum nake ƙara haɗa kawunan 'ya'yan nan namu, da nake nuni da cewa we are one family. Haka. Allah ƙara haɗa kanmu. Amin ya Allah, amin.
ubangiji Allah ka kare ture mana shedan ba dan halin mu ba domin shine ya janyo mana wannan lai mana shedan raji ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء sadaka ne galaba in samu gaba ne manufa ina sadaka ne galaba in san nasara ne so na karshe so a tare so na karshe so a tare ta kurame soyayya ba kiftawa daga nan zuwa gobe manufa ina sakata ne galaba in samu fita ne manufa ina sakata ne galaba in samu fita ne gayya aini ce farko gayya a cikin mata ne gayya a cikin mata ne gayya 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 aini ce farko gayya a cikin mata ne gayya a cikin mata ne gayya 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 jirgin fasinja sama ya mamaye su cikin mamaye na rasa ya zanayi ihu na yi soki jazba na ga kitna so na da kyau in kika wa jarumi karki wasa kyau na ari karki wasa kyau na tsari so saka daraja sata so duka sato mai zuciya manufa ina sadaka ne galaba zan nasara ne manufa ina sadaka ne galaba zan nasara ne